لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. bayan haka yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin mu koyi alqur'ani a wannan tasha tamu mai suna al-injaz media. In ba ku manta ba, darasin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen suratul ikhlas. Yau za mu tashi farkon suratul masad. Kamar yadda muka saba a har kullum muna ba da cewa kowa ya bude ƙur'aninsa, ma'ana a kula wajen dora alƙur'ani a ƙasa, a kiyayi wato dora alƙur'ani ko ajiye shi a ƙasa. Lalle ƙur'ani ya zama da'iman yana sama ko akan cinyarka, saboda girmama littafin Allah maɗaukakin sarki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب. kada ka ce wata ba, wannan ana ce mata kalkala ko kalkala kubra. Wannan ita ce kamar yadda mun yi bayani a baya. Wannan kalkala ita ce, ko ka ce wasu malaman suna mata istilahi cewa kalkalatul akbar, duk da wannan istilahin malaman tajwid suna ganin akwai wato nazari a kansa. Sai dai a ce kamaratibul kalkala, ma'ana matakan kalkala, sai ya zama harafin kalkala mai shadda shine mataki na farko. Sai a ce tabbat yada abi lahabin wa tabb. Na'am, aiwa, tabbat, dan faɗi da ji, ahsant, yayi. tabbat yada abi lahabin wa tabb. masha Allah. ما أغنى عنه ماله وما كسب. أدوري غين دم. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
hab wannan kuma qalqala ce sughra hab shine ma'ana zabzaba kenan ko al-ittirab fil makhraj ma'ana rawa da harafin hab kakka ce hablum min masad ka daure shi qalqala shine kai rawa da harafin fi jidha hablum min masad ahsantu masha Allah. Wannan sura mai albarka duba da yadda mutane suke batawa kamar ita wannan karshen aya din tabbat yada abi lahabi wa tabb sai an ji wannan tabbat yada abi lahabi wa tabb wannan kalkala ce kubra wato mataki na farko ma aghna anhu maluhu wa ma kasab wannan ma kubra ce sai zan mataki na biyu kenan kaga bata kai waccan ba tabba wannan kuma kasab ka gani ko a faɗan ma bai kai ba wa imra'atuhu hamma sai an kula wa gunna miman thumma nunan shuddida wato mimun din mai shi abin da za a mata gunna izharul gunna wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha akwai abin da ake cewa itmamul haraka mana cika kowane wasali fi jidha hablum min masad في جيدها حبل من مسد ما شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.